yau mun zo ne mu haɗi dan saboda kungiyar mu ta scout chaque fois na 13 mars kamar cikin watan mars watan shi 2013 scout na Afrique duka suna gamuwa dan su yi fetan shi lokacin assemblée générale in abunga Union africaine ministrori Union africaine sune suka tsara wannan ai celebrer journée nan na 13 mars ko 13 mars da shine ake cewa mars na 13 kwaran shi 13 scout na Afrique duka su yi celebrer journée nan dan an gani cikin ministorin sun diba scout ita ce babban kungiya war take zuwa bisa kan tarbiyyar yara take gwada musu hanyoyi wanda dan yaro ya zama responsable na gobe dan shine dimanche mai zuwa an Allah ya yarda za mu yi march daga Grand Hotel zuwa gouvernorat dan Nigeria mu kama hannu juna dan a samu kwanciyar hankali cikin kasa dan yara su samu su kama hannu juna dan mu samu Niger ta ci gaba dan shine za mu yi march din daga gouvernorat zuwa daga Grand Hotel zuwa gouvernorat dan mu je mu ga gouverneur mu kai shi wannan wasika dan saboda mu ma mu celebrer journée in nan kamar yanda saura suke so saura association in nan sir na Afrique wanda za su yi fetan shi misali karhe 9h karhe 9:30 za mu yi march din za mu fara march din zuwa daga Grand Point Grand Hotel za mu tai zuwa abun ga gouverneur march din bisa kan kwacciyar hankali ne muke nan muna yin march din kuma da son juna hadin kan ƴan ƙasa da son juna daga kullun ka ringa taimaka ma dan uwanka dan a samu hadin kai na Niger da kwanciyar hankali kirana na ƙarshe sake du association et UNESCO kowa ya samu kwanciyar hankali da hadin kan juna duk ƴan ƙasar Niger Allah ya ba mu kwanciyar hankali kirana na ƙarshe kenan